ta'ala barakatuhu. Jama'al musulmi, wannan gu da kuke gani wani masallaci ne a ƙauyen Kiyawa, wanda wani bawan Allah wanda baya jin tsoron Allah, mara imani, ya zo ya samu mutanen wannan gari, ya ce musu wata ƙungiya ta ƙasashen Larabawa ta turo shi akan cewa za a gina masallatai wanda yake da Juma'a. Ya zo ya ɓare wannan masallaci, ya cire ƙofofin, ya kwahe, ya je ya saida, ya yi tafiyarsa da shi, ya bar musu masallacin haka. A yanda ake lissafi, wannan masallaci da ake gani shine kusan na 30, wanda ya cire ƙofofin, ya cire rufin kwanan, ya bar masallacin haka, ya yi tafiyarsa. Yanzu haka wannan gun da kuke gani akwai wannan yashi ne wanda yake hima ya je ya karɓo wannan yashin, bai ba su ko sisi ba, ya damfare su. Ya zo ya tona foundation, ya nuna alamun kamar za a yi aikin, wallahi kuma ƙarya yake. To dalilin da yasa na yi wannan coverage na yi ne domin a sanar da mutane, domin su hankalta kuma su san menene, ko da Allah ya sa wannan mutumin ya zo zai yi a wani gun, to gaskiya su yi kokari su kama shi. Allah ubangiji ya tona asirinsa, Allah ubangiji ya saka al'umma, Allah ubangiji kuma ya kare